小公鸡，妈看到老姨，阿本亲意思噶，意思噶都好接到去阿本去。多安了。呀，哎，妹妹。那起嘛，你本来是二龙关的瓦生。哟，俺不接卡。本来是二龙关的瓦生。哦，没给接受。本省国民阿妈的多安了，啥？啊，多多。啊，那就看到我们不拉咱那土方子，啊？那就看到不拉，我们土方子没在这里。多安了，一边。国民的是看那。他本能怎么接过的？本来办的，哥哥。a ba ka ba da ban na ba da kenan o ka da kari eh in kana ba kai mai mai yauni bane to ka ji ni ko akwai ni ne ce ma don Allah don Allah ka shahamin Allah an hodi abincin iska iska zo ki doki abincin ki no kai fara ka da ma kai bari shege ji haka madalla tsaya kaka wallahi kana nauyi alquran kana hodi kwarai kana da nauyi kara hodi ji kana da nauyi to yucin gaba da ni ina ta taka da ni gaba Allah ruhamu ina gojen da ni yauwa to mai dole ne ka dauke ni kuma to to aje ni in kaso to aje ni yauwa mai yauni wallahi kana da nauyi ha kai ne mai yauni wallahi kana da nauyi kai ne mai yauni da Allah ka yami ka gani in kana da nauyi wallahi to shi ne aka so ka gane in ka ji ana tare na kare na kama hagagayya to ni kenan yi kwarai yi sabro mai ramake ta yi kwarai eh je ka ba ta kai yauni gare ka ba Allah ba ko in kara ma da iska wai ai kana da yauni ai ya gani in ya san wata bai san